ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ismi kaya wammi dan yi taziya ce ta khadijatu al-kubra muminar mace wacce dukiya da ruhi na ta rabbana ta bayyance kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce salati kun manzanka dan aminatu wanda ya kira da kullarsa sai Khadija ta shaida da diyana sakar kaka wanda gunsu ummi ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce godiyo da ruhullahi al-Khumaini yayi dan washe wutin jani jiyale yayi nai washe wutin yati al-kabri tana kwance kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ai wa zaidi allama zakzaki walillah shehu turika martiya ya bubu walillah nai wa dukkanin al'umma masu rai da na kwance kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kuma ga watan ramadana goma da yiwu aiki yaduwa abin bintan nabi sai ka ne da take yaya haƙuri ɗaha a yau kubra shahida ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce yau Muhammadu yayi kuka har ya ji gage munta da ruwan hawaye na tsara tuwar bartanta kafuwar kiran nan nasa dukiyar Khadijar ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce al'umma ku goji al'adar da kuke kira tashi kafurai suka yi don ratuwar Khadija sun kasha taushe cika ciki ne da walima muguwar ta'ada ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ya Khadijatu ya kubra ya sarauniyar garke yarki Fatima ta ce min maglumiya ce ke sai ta ce da ni na yi magana kanki ne wasiya ce kuma ga watan ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce wasu tun ka ɗau sunana ummatun ka amfani sai na ce
da su ga sunaye sai da su canza ni, suka ce da ni kauna ce ta zuciya mawadda ce, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. A kwana tashi sai wata rana suka zo suke ce min za su yi maulidinki ya kubra ka tun ka furta min, na tuna abin da Zahra ta faɗan cikin zance, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Na tuno batu na Uzairiya da suke kiran kansu, sai na kalli wannan aiki da suka saka kansu, na tuna da an ce na yi magana kan kidan a tantance, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Sai na tuna na ce ya Zahra taimako nake nema, in kika yi mini zana iya bayyana wa al'umma, ta ce da ni makiyanta za su gini kan zance, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Za a ka tamkar me ka zuwa in ka tuna ummina, sai na ce Batula ki tsaya min dan Aliyu ya nana, taimakonta ne Uzairiya yanda ni na tantance, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce, wanda sun ka ɗau sunana suka sawa gungunsu, ban sanni ba sannan sai suka ɗau sha'anin gidan kansu, wanga taimakon Zahra ne yarki ummani zance, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Sai wasu jama'a ya umma lokacin wafatinki suka saka zaman hannunsu za su rusa tsarinki, daga baya sai muka gane muguwar ajanda ce, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Bakin ciki cike al'umma ta gaza fahimtar su, suka dirar miki ya kubura ke ka baje da sisar su, suka shirya siyaye jakin muguwar makida ce, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Taimakon da Fatima ta yi mana suka so su lalata, wani najiya ce ko da ma za a kai a babata a kashe mutum, ai haka nan lamarin ya lalace, kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ya Khadijatu dan Allah shi kisa ya lalace,
na Fatima dan Allah ba kware ya lalace munkirin mutum dan tugu rayuwarsa illa ce kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ya haƙuri kan komai banda kanki ya umma ke ya zo ya yaƙa ya umma mun sanar da al'umma so yake a dai na faɗar ke lamarin su lalace kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ya Muhammadu aikin nan da ka fara buɗe shi wani makiri ɗan mata ya nufar ya rusa shi ya nabi na dafe kan fasiki ya suje kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce na tani kana gimmaki gun kubra ka nuna mai shi da rundunar da ya ɗebo ta tsaya ta dafa mai dan Khadija sa musu waigi dukkani su kwarkwance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce duk abin da kowa yayi a gurin kanin kamai a sakamako mai khairi mai sharika mai damai kan sarrafi in karfi ne kamayar da shi kwance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce mai da dan wani hankaka na kana ibun kwace ko ita gizo ba ilimi gunta ko na zaurance za ta ja da wacce ta baiwa rabbi dukiya rance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce annabi yana kukan rasuwar kubra da aminsa Abu Talibi da kubra guda suke gunsa hakan mun ka dau lamarin su guda ku tantance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce rundunar Khadijatu al-Kubra Allah kare ku Allah murkushe kowaye ya nufin ya rusa ku Sidi Zakzaki jagora maganar ta hujja ce kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kun yi haƙuri al'umma ta yaba ɗabi'ar ku ai Khadijatu al-Kubra ce ta zama hirzinku ta yi maganin makircin 'yan fashi da 'yan kwace kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce yan Uzairiya wallahi kun kudi
Khadija Hirzice. Kun yi hankali kun burge kun Khadija hujja ce, don tana sane mai haƙuri gagarumar ibada ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Kun yi haƙuri al'umma ta yaba ɗabi'arku, ai Khadijatu al-Kubra ce ta zama hirzinku, ta yi maganin makircin 'yan fashi da 'yan kwace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Kun ga maulidi in ya zo a tsaya a tantance, da mai yaudara makaryata masu addinin kwace. Ku yi nazari ku yi dubi ku akan su hujja ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Wacce tausayin manzo ba ya yi rashin abar ƙauna, ba su ji tausayin Zahra ba ta yi maraici ummina, ta yi bakin ciki ta kuka ta yi rashin uwar dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. A cikin zaman juyayi wasu sun kayo kutse, so suke ashe a yi rigima al'umma ta warwatse, kuma sai su je su karya a gurin da bai dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Sun shigo da kayan rigima na bugu da harbawa, bakwar ce ko za a kashe wannan ba su kyalewa, kan siyar rabu tsakanin su rigima ta gurbace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ya Khadijatu dan Allah shi ke sa ya lalace, Nana Fatima dan Allah bakware ya lalace. Munkirin mutum dan tuggu rayuwarsa illa ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Al'umma ku bar al'adar da kuke kira tashe, kafurai suke dan rasuwar Khadija sun kasha taushe. Cika ciki ne da walima muguwar ta'ada ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ya Muhammadu ya haƙuri da rashin abar ƙauna, ya Muhammadu ya haƙuri da rashin abar nuna. Ai Khadijatu bintu Khuwailid samfurin dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce, ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. A cikin Abi Talib kwanaki dubu jere, da Khadijatu
alkubra da abi ɗalibai tare Rabbana ya karɓe ransu yanda an kwatantance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kwanaki 197 shahadarsa Sayyidi Abi Talib lokacin du'a'inta na uku a rannan kubra ta shahada ta yi dace kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce yau Rasulullah ya yi kuka har ya jiga gemunsa da ruwan idanu na ta rasuwar abar tsanta kafuwar kiran nan nata dukiyar shahidar ce kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce a shi imi Abi Talib kwanaki 1000 jere da Khadijatu al-Kubra da Abi Talib tare Rabbana ya karɓe ransu yanda an kwatantance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kwanaki 197 shahadarsa Sayyidi Abi Talib lokacin du'a'inta na uku a rannan kubra ta shahada ta yi dace kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce kwana 1000 ta shahada ummina ran ukun Abi Talib ta shahada dangina garkuwar Abil binta su biyu suka yi kwance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce ya kira ta amul huzni shekarar shahadar su kubra Abi Talib yayi bakin ciki kansu ga su a tsare ga cuta su biyu suna kwance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce dukiyar ta kam ta kare kan kiran Rasulillah inda kubra ta yi jinya da amin Rasulillah an ce bai da ma bambanci da ƙasa suke kwance kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce da cikinta yankai tsanani annabi yake cewa sanda ni nake yin kuka ke kika yi ta sharewa yanzu ga hawa yanki na gaza na sharewa kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce dukiyar gidu ta kare rabbikin kabairan lafiyar kita ya karanci gaci yau kina kwance
ba abinci babu magani a garin musiba ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Sanda jikinta ne ya yi tsanani annabi yake cewa, sanda ni nake yin kuka ke kika yi ta sharewa. Yanzu ga hawaye naki ni na gaza sharewa. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Dukiyar ki ta kare rabukin ka bayrance, lafiyar ki ta ya karanci gashi yau kina kwance. Ba abinci babu magani kubra musiba ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ta hankali ya tashi na Rasulu ta ce mai, sai ta ce da shi damuwa ta Fatima take ce mai, na so na ga auren Zara Fatima tana kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Duk farin ciki bai ya uwa ta raka yarta ɗaki ba, ciwon mace sai ya mace kai ta Fatima gata za ta isa aure ni ko a kabari na kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ta hankali ya tashi na Rasulu ta ce mai, sai ta ce da shi damuwa ta Fatima take ce mai, na so na ga auren Zara Fatima tana kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Farin cikin uwa bai wuce ta raka yarta ɗaki ba, ciwon mace na ya mace ne kai ta Fatima gata isa aure ni ko kabari ina kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ta ce ka gaya wa mutane kar su mara fuskarta, kar da a fusata min ya zan ji ko da bangunta. Sai kwa gaji an doke ta kai shahada ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Kun ji dai wasiyar kubra da tawara Rasulullah, Asma'u bintu Umaysi tazo Sufiya waliyallah, ta yi alkawar zanayiwa yarki do abin dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Ta ce Khadijatu ki haƙuri Ubangiji yana tsanki, tsananin soyayyarsa ta sa gurin shi canza ki.
Fatima diya ta ce zan mata bin dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Farin cikin uwa bai kai ta raka ‘yar ta ɗaki ba, ciwon mace na ‘ya mace ne kai ta Fatima gata isa aure ni ko ina kabari kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Bi ka gaya wa mutane kar su mara fuskarta, kar da a kusa ta min ya zan ji ko da bangunta. Sai kwa gashi an doke ta kai shahada ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Kun ji dai wasiyar Kubra da tawara Rasulillah. Asma'u bintu Umaysi ta zo Sufiya waliyallah, ta yi alkawar za ta yi wa Fatima abin dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Daga jin batun bintu Umaysi ta rufe idanunta, sai Rasuli ya yi mata bishara ta buɗe idanunta, ta rufe ido shi kenan sallamar wafati ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. A jana'iza an bunne Kubra baki'a ne, yaushe za na je ya Allah na ziyarci ummi ne da imamuna Alhassanu ɗaya suke kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Daga jin batun bintu Umaysi sun rufe idanunta, sai Rasuli ya yi mata bishara ta buɗe idanunta, ta rufe ido shi kenan sallamar wafati ce. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. An jana'iza an bunne Kubra baki'a ne, yaushe za na je ya Allah na ziyarci ummi ne da imamuna Alhassanu guda suke kwance. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Ya Muhammadu ya haƙuri na masoya babba, ya Imam Ali ya haƙurin sirka da kai babba, Nana Fatima ya haƙuri na rashin uwar dace. Kuma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu Kubra shahida ce. Nana Fatima ya haƙuri na rashin uwa babba, ya Imam Ali ya haƙuri na rashin uwa babba, ko
goma ga watan Ramadana lokacin musiba ce. Goma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Nani dakata ya Allah tu hada na ba kyauta daga Adamu har ƙa'im mahadi hadiyata da Zulata ni da Fatima kowace shahida ce. Goma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce. Assalamu ala nabi dan Aminatu lillah. Assalamu ala Ali azanaini hamdillah. Assalamu ala sayyida Fatima shahida ce. Fatima Fatima shahida Fatima sayyida Fatima. Allahumma jama'a shamlan ummata Nigeria واجعل ذريتهم تحت قيادة السيد إبراهيم الزقزقي حفظه الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه وأهلك أعداءهم وأيد إمامنا خمنئي وقائدنا زقزقي وانصر جيوش المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم كل وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Goma ga watan Ramadana lokacin shahada ce ta masoyiyar manzanmu kubra shahida ce.